Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da gani abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke, domin shege kwarkwatocin idanuna. Wato singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga sunan iri-iri daban-daban launi-launi nau'i-nau'i. Amma akwai na barkwanci? Ta, bari ma ka ga. Hayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata. Kai amma fa abun ba magana. Ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa zuriya. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Ta, Ka ce yau ba bacci kenan. in ka sauke manhajar ba, ga sanan dai kuna ganin ta. Manhajar MG Films. Ku kuma musu ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store. A cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Har ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da wata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Ni am daɗi gare ka na biya waƙata.